al'ummar jihar Kano da gwamnatin matasan Kwankwasiya maza da mata suna nan daren daren in Allah ya muna gode wa profesosin nan da manyan malamanmu wanda suka zo wannan guri domin su taya mu wannan murna. Yadda suka yi mana fatan alkhairi su ma mune musu fatan alkhairi. Muna addu'a da Allah subhanahu wataala ya ƙara wa wannan jiha ta mu albarka. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Duk wanda baya son jihar Kano Allah ka yi mana magani. Wanda suke son jihar Kano Allah ka ƙara musu albarka ka ƙara musu. Matasa muna gode muku. Mata muna gode muku. Kuma dukkan abubuwa na alkhairi na aƙidar Kwankwasiya wacce aka san muna yi za mu ci gaba da ita. Wacce ba a yi ba tana nan tafe za mu ci gaba da ayyukan alkhairi. Mun gode wa salamu alaikum wa rahmatullahi.